a cikin kiyashi akwai mace kuma akwai namiji kuma fitarar da Allah ya halicce su akan shi ne namiji da mace kadai ne suke iya haduwa don su samar da wani kwatankwacin su wannan ita ce fitara to amma wayannan mutanen da Allah ya aikowa annabin salatu alaihi salam shi suka saba wa wannan fitara ta Allah subhanahu wataala suka ce ah ya Allah mu ba mu gagwaninta ba cikin auren mace da namiji ko cikin mu'amalan mace da namiji mu za mu canza yanayin fitran da kai halittan akan shine me za mu mayar da mu'amalar tsakanin namiji da namiji haka tsakanin mace da mace wannan abin ya fara ne lokacin annabi lutu alaihi salam wanda kamin shi baya har zuwa lokacin annabi adam alaihi salam ba a taba samun wata al'umma da ta siffanta da irin wannan mummunan dabi'a ba Allah shi ya aika musu da annabinsa Lutu alaihi salam shi yasa malamai suka ce kuskure ne idan mutun zai kira wannan mummunan alfahshan ya kira shi da sunan al-liwat al-liwat saboda al-lut lut sunan annabin Allah ne don haka in kace liwat ka jingina aikin ne zuwa ga annabin Allah Lutu alaihi salam shi dai ka kira shi amalu qaum lut aikin mutanen annabi lutu aikin mutanen annabi lutu amma kiran shi liwati suka ne zuwa ga manzon Allah lut alaihi salam Allah ya samu gani to saboda munin wannan alfahshan Allah ya aika annabi lutu alaihi salam ya gargadi mutanen sa me yasa saboda tsoron aqiba aqiba shine consequence abinda zai biyo baya in har sun ci gaba da irin wannan dabi'a domin akwai laifufukan da Allah zai iya lamuncewa bayin sa shi muna ƙarya muna gigara muna annamimanci da sauran waɗansu laifufukan da Allah ya sanya mala'iku a bayan mu da yake cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun shi yace wa mala'ikun in sun yi aiki iri kaza da kaza da kaza to ku rubuta min aikin a cikin littafin suna ayyuka amma akwai waɗansu ayyukan da kuma Allah baya lamuncewa bayin sa su idan bayi suka siffanta da irin waɗannan munanan ayyukan to ba za a tsaya ga a rubuta laifin kadai a littafin ka har lahira Allah ya kama ka da shi ba la Allah zai iya maka ukuba yayi maka azaba ko ya halakar da kai a dalilin wannan laifin tun anan duniya to shi yasa mutanen annabi Lut alaihi salam Allah ya san da ba zai lamunce wa irin wannan laifin ba don haka shi ya aika annabi Lut don yayi musu wa'azi annabi Lut bai gushe ba yana musu wa'azi yana gargadin su yana tsoratar da su akan wannan mummunan laifin kuma yana tunatar da su ubangijin su zamu karanta ayoyi guda biyu kadai saboda kissar tana da yawa wuri na farko annabi lutu alaihi salam yace wa mutanen sa atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun annabi lutu yace musu yanzu ku kuna zoke wa aikin alfahsha wanda wannan aikin na alfahshan namiji ya auri dan uwansa namiji mace ta auri yar uwarta mace ku duba fa wannan abin da a yau wasu suke ganin wayewa ce wasu suke ganin yanci ne ku auna rabon annabi lutu da al'ummarsa da duniya zuwa yau shekara dubu nawa ne amma tun a wancan lokacin annabi lutu ya gargadi mutanansa yace musu yanzu ku kuna zoke wa mummunan aiki irin wannan wanda kamin ku an yi al'umomi da yawa har zuwa ga annabi adam alaihi salam ba a taba samun dan adam wanda ya zoke wa irin wannan mummunan alfahshan daga cikin tahlikai kamin ku ba yace a innakum latatuna arrijala shahwatan yanzu ku a wajen mazaje ɗan uwanku kuke zuwa don ku magance sha'awoyinku min dunin nisa koma bayan mata waɗanda Allah ya halitta muku shi ce bal antum qaumun musrifun ku mutane dai ne mabannata sannan a cikin suratul naml
annabi lutu alayhi salam ya sake ya ce musu atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna arrijala shahwatan min dunin nisa shi yace bal antum qaumun tajhalun a cikin suratul namli yace musu atatuna alfahishata yanzu kuna zuki wa alfahsha wa antum tubsirun alhali kuna ji kuna gani da hankalinku da wayanku da iliminku namiji zai rika neman zokewa dan uwansa namiji ko mace ta rika neman yar uwarta mace ku duba annabi lutu shede ya tambaye su yace wa antum tubsiruna wai ina ma a ce makan cewa ku kai ina ma a ce ba ku ji ba ku gani ne amma kuna ji kuna gani za ku rika zokewa irin wannan aikin alfahsha shine sati biyu da suka wuce a cikin khutuba nake cewa wannan fakaran inda Allah yace wa antum tubsirun wai ba wai idan su abu da ba mu bar dan adam a dauko dabba dabba akwai dabi'ar da ake yi da ake ce mu baye da Hausa baye shine a dauko doki misali ko alfadari ko jaki shi a hada jinsi guda biyu amma mace da namiji don su samar da wani iri daban da yaba mun san irin wannan amma ku duba da yake ba jinsi iri daya bane yanzu in aka dauko doki namiji aka kawo shi a gaban alfadara mace ana so ya zoke mata don a samu wani jinsi wanda yake mushkil tsakanin wayannan jinsin guda biyu to namijin shi an darme masa fuska namijin shi an rufe masa fuska a yaudare sa a nuna masa kamar cewar in doki ne cewar godiya yar uwarka ce a gabanka domin da za a bar sa ido a bude ba zai yadda ba da za a bar sa ido a bude ba zai yadda ba saboda hakan ya saba ma fitrar da Allah ya halice shi akai wannan ne dalilin da yasa annabi lut alaihi salam shi yace wa mutanansa yanzu za ku rika zokewa wannan mummunan aikin na alfahshan alhali kuna ji kuna gani shi yace a innakum yanzu ku latatuna rijala shahwatan za ku rika zokewa mazaje nan kuke maganin sha'awar ku min dunin nisa kuma bayan mata da Allah ya halitta muku shi yace bal antum qaumun tajhalun kai ku mutane dai ne jahilai don haka babu wani ilimi babu wani cigaba babu wani wayewa a cikin fikrar tunanin halitta auren namiji da dan uwansa namiji ko halitta auren mace da yar uwarta mace domin annabi lutu ma alaihi salam kai a lokacin da zai zargi mutanansa akan wannan dabi'ar can farko yace bal antum qaumun musrifun ku mutane dai ne mabannata anan kuma cikin suratul namli she ya siffanta su da jahilci yace bal antum qaumun tajhalun ku mutane ne kawai jahilai don haka in ba jahilci ba in ba garo hamantsi ba ba abinda zai sa mutun ya jinkina tunaninsa ya jingina ilimi ya jingina fitrar da Allah ya halicci halitta akai ya ga dacewar wai halitta auren namiji da dan uwansa namiji ko kuma halitta auren mace da yar uwarta mace mutanen annabi lut alaihi salam saboda muna karatun kissarsu ne akan wannan qadiyar muka ce don ya zama izina da kuma wa'azi da hannunka mai sanda gare mu mu a yau domin Allah yana nan a raye la ta'khudhuhu sinatun wala naw an gaje baya daukan Allah balle bacci kuma bai mance da abin da yayi ma mutanen farko akan laifin da suka yi ba don haka dole ne mu dauki izina da wa'azi daga abin da ya faru ga mutanen farko mu kiyaye in ba so muke yi abin da ya faru ga wayancan mu ma kwatankwacin sa ko wanda ya fisa mu ne ya faru akan mu ba lokacin da mutanen annabi lutu basu wa'aztu ba basu hanu daga hani ba suka yi girman kai kai har ma wasu daga cikin su Allah ya ce fa ma kana jawab qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun amsan da suka bai wa annabi lutu alaihi salam bayan ya musu wa'azi da wayancan ayoyin guda biyu da muka karanta Allah ya ce amsan da suka bashi shine suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum kai ku kama lutu kashi da magoya bayansa da iyalansa waɗanda ke bayan shi gaba ɗaya ku kore su daga cikin alƙaryarku ku kori annabi lutu da shi da mutanansa daga cikin garinku
ku ji abin da suka ce suka ce domin innahum unasun yatatahharun saboda shi fa lutu da shi da mutanansa mutane ne masu son tsarki da lisanul hal kinsu suna nufin su menene kenan idan annabi lutu da mutanansa mutane ne masu son tsarki sunan sun zargi kansu da me sun zargi kansu da kazanta don haka su da kansu sun tabbatar cewar su kazamai ne kenan saboda suka ce ku fitar da lutu da shi da mutanansa daga cikin garinku saboda mutane ne masu son tsarki to me kishiyan tsarki kazanta kenan su da kansu sun tabbatar da cewar wannan dabi'ar nasu kazanta ce kuma duk wanda ya siffantu da wannan dabi'ar ya tabbata kazami kenan to a lokacin da suka kisu wa astu da wa'azin da annabi lutu alaihi salam ya musu suka doge akan kafircin su da kuma wannan saban Allah da suke yi har lokacin da Allah ya fusata akan su har lokacin da Allah ya fusata akan su kuma Allah ubangiji ya kaddarta azaban da zai saukar akan su da uquban da zai saukar akan su lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibril alaihi salam tare da rakiyan mala'ikan mutuwa da Israfil da Mika'il suraka annabi suraka mala'ika Jibril alaihi salam dauke da aike guda biyu saboda a lokacin da annabi Lut alaihi salam yayi zamani kuma annabi Ibrahim alaihi salam shi ma yana raye da annabi Lut da annabi Ibrahim alaihi salam dukan su sun yi zamani ne a lokaci daya to annabi Ibrahim yana fama da wata matsala shine na rashin aihuwa tsakaninsa da shi da matarsa kuma ga su dukan su sun manyanta to shi Allah ya hada aiki guda biyu ya aiki mala'ika Jibril tare da sauran mala'iku da wa'annan sakon guda biyu cewar sako na farko ku bi gidan annabi Ibrahim alaihi salam ku yi masa albishir cewar matarsa za ta samu ciki daga nan she ku wuce garin mutanen annabi Lut alaihi salam ku je ku halakar da su ko duba amma kamin wannan ya faru tsawon lokacin da Allah ya dauka yana hakuri game da su tsawon lokacin da annabin Allah Lut alaihi salam ya dauka yana lallashin su yana musu wa'azi kamar irin yanda a yanzu malamai suke kokarin jan hankali malamai suke kokarin wa'azi suna iya burusu ba ruwana su ce a'a ai mu dai mun kare kanmu mu ba ma cikin wannan mummunan aikin na alfahshan masu yi su je su yi tayi aisu da Allah da yawa akwai masu fadin haka akwai masu gayin haka a lokacin da nayi khutuba akan wannan mummunan alfahshan akwai wani da yace mini malam wayannan mutanen taurin kai ne da su me yasa kuke bata lokacin ku wajen yi musu wa'azi akwai mutane da yawa shiryayyu kullun kuna wa'azi kuna karantar da mutane mutane sun san abin da suke yi ku bar su ai Allah ba mai bacci bane nace masalla kana tune da mutanen da Allah yake kira ashabus sabat a cikin alqur'ani wa'anda Allah ya kafa musu doka ya hana su zuwa kamun kifi ranan asabar ba ina so na kawo kissar bane a lokacin da suka yi taurin kai suka saba ma umarnin Allah suka rika zuwa suna kama kifi a ranan da Allah ya hana su to mutane shi suka kasu kashi uku bancin su masu laifin to shi aka samu malamai mutanen kirki wa'anda suka tashi suka rike musu wa'azi suna tsoratar da su Allah cewar duk in Allah ya kafa doka yace kar ayi kaza to in aka yi ma Allah taurin kai wajen yin wannan abin to Allah kuma fa ba zai tsaya haka kawai ba akwai abin da zai biyo baya galiban bala'in da ke biyowa baya kuma ba zai bar na kirki ba zai bar mummuna ba shi aka samu kashi na uku sune yan baruwana wa'anda suka ce ma wa'ancan masu wa'azin limata'izuna qauman Allahu muhlikahum me yasa kuke bata lokacinku don yin wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su ko ku yi musu wa'azi ko kar ku yi musu wa'azi in Allah ya fusata azaba zai musu to da a ce in azaban ta zo za a rika tsitsinta masu laifi ne amma yadda su bayan gari a tara su ai musu azaban su kadai da she mun shirin mu kama bakin mu amma she mutanen kirkin suka ce wa wayannan masu gargadin su akan wai don me suke wa'azi she suka ce abin da yasa muke wa'azi saboda dalili guda biyu ne dalili na farko ma'ziratan ila rabbihim wa la'allahum
yattaqun na farko saboda mu gabatar da uzurin mu a wajen ubangiji ko azaba ta tashi sauka kai ko lahira aka je in Allah ya tsayar da bayi zai masa hisabi muna da hujjar da zamu kubutar da kanmu shine mun gayyi mun ce ba kyau a bari dalili na biyu wala allahum yattaqun mai yiwa cikin su akwai wanda Allah ya rubuta ma rabon shari'a sai ya ji wa'azi sai ya shari'a to a shahid inda nake so na kai ku shine Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna allazina yanhauna anisu wa akhadhna allazina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun lokacin da suka ki wa astuwa da abinda aka yi musu wa'azi da shi to da azaba za ta sauka Allah ya ce she muka tsirar da waɗanda suke hani waɗanda suke wa'azi masu cewa a barbarna masu cewa kaza ba yadda kyau a bari Allah ya ce she muka tsirar da su wa akhadhna allazina zalamu waɗanda suka yi zalunci su kuma masu laifi she muka kama su bi azabin ba'isin da wata irin azaba mai muni bima kanu yafsuqun saboda fasikancin da suka kasance suna yi anan she ibn kathir rahmatullahi alayhi yake cewa can wajen laifi mutane sun kasu kashi uku masu laifi masu wa'azi da ƴan ba ruwana amma lokacin da azaba ta sauka anan she Allah ya ba mu sakamakon mutum biyu masu laifi sun halaka masu wa'azi sun tsira she yace to ina wa'ancan dake cewa limata izuna qauman illahu muhlikahum masu ce ma masu wa'azi ku daina bata lokacin ku wajen yi musu wa'azi me yasa kuke wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su ibn kathir shi yace aljaza'u min jinsil amal sakayya ce Allah ya yi musu daidai aikin da suka yi sun gabarna suka yi shiru suka kama bakin su basu yi magana ba basu ba da shawara ba basu yi wa'azi ba basu yi gargadi ba basu ce ba kyau a bari ba duk da cewar su ma mutanen kirki ne basu yi laifin ba amma shirun da suka yi yasa su ma yanzu she Allah ya yi shiru a kansu don haka she mas'alar su ta zama mas'ala khilafiya wa'ansu suka ce ah sun tsira tare da wa'anda aka tsirar wa'ansu kuma suka ce ah sun halaka tare da wa'anda aka yi ma azaba a ƙarshe babu hujjar da ta tabbatar da a ina suke sun tsira ko sun halaka she ibn kathir yace to a bar su a kofar mashi'a a bar su a kofar ganin daman Allah she an je kiyama aleka wuta ko aljanna a ga a ina za a gansu to abin mai sauki ne in sun tsira tare da waɗanda aka tsirar kenan zamu hadu da su a cikin aljanna amma in sun halaka tare da masu laifi wa zai wuje wace wa zai je wuta neman su ba wanda zai je wuta neman su to kun gani dalilin da yasa ba a barin wa'azi kuma ba za a bar gargadi ba mu hujja ce a gaban mu hujja ce gare mu har a gaban Allah subhanahu wataala mun yi gargadi mun tsoratar akan wannan mummunar alfahshan wanda mutanen annabi Lutu suka yi amma ga mummunan makoman da suka yi to lokacin da mala'ika Jibril ya zo ku dubi akibar wannan laifin domin daga irin yanzu ko danka yayi maka laifi daga irin yanayin dukan da kake mishi ake gane irin fusatan da kai akan laifin da yayi maka a lokacin da annabi Lutu alaihi salam yayi musu wa'azi ba su karbi wa'azin ba she Allah yayi wa annabi Lutu wahayi yace masa ka bar wannan garin naka cikin dare da kai da duk waɗanda suka yi imani da kai yace domin sauran al'umar ka halakar da su za a yi daga cikin waɗanda za a halakar a cikin iyalin annabi Lutu alaihi salam akwai matarsa to lokacin da mala'iku suka zo suka sauka a gidan annabi Lut alaihi salam ita wannan matar tashi ita ce take taimakawa su waɗannan mabannata wajen sanar da su in an yi bakin maza a gidan annabi Lut alaihi salam idan da rana ne za ta kunna wuta to mutanen annabi Lut a gari suna ganin hayaki na tashi a gidan annabi Lut sun san akwai bakin maza kenan she su kawo hari idan kuma da dare ne she ta kunna wuta to suna ganin wuta tana ci bal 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 a gidan annabi Lutu wannan shine alama na cewa akwai baki lokacin da mala'iku suka zo suka sauka a gidan annabi Lutu alaihi salam ita kuma ta kunna wuta mutanen annabi Lutu suka zo suka yi dandazo suka kewaye gidan annabi Lutu alaihi salam annabi Lutu ya fito
yana musu wa'azi yana ce musu ku ji tsoron Allah wala tukhzuni fi dhayfi kar ku walakantar da ni kar ku tozarta ni a cikin baki na wayannan baki na ne kar ku kumitar da ni a cikin su haula ibanati hunna atharu lakum ga ya'yana mata sun fi tsarkaka a gare ku ma'ana ku zo ku nemi auren su in aura muku su kai in ma kun yi taurin kai akan ba kwa san auren ko lalata za ku yi kar ku saba ma fitra da Allah ya halice ku akai lalatan ma tsakanin namiji da mace ake yi ba tsakanin namiji da namiji ba ku ji tsoron Allah kar ku cutar da ni a cikin baki na me suka bude baki suka ce wa annabi Lutu suka ce wa annabi Lutu laqad alimta ka sani sarai cewar malana banatika min haq ba mu da wani bukata ga ƴaƴan ka mata ba mun san akwai su ba ai tuntuni mun san kana da ƴaƴa mata mun taba neman ka da su ba mu da bukatan su wa innaka la ta'lamu ma nurid ka san sarai abinda muke nema su ne waɗannan mazan dake cikin gidanka a lokacin da abin ya ishi annabi Lutu alayhi salam yace alaysa minkum rajulur rashid yanzu cikin ku babu mutun shiryayye ba lattizo cikin ku wanda zai bude baki yace kai wannan shirmen bai dace da mu ba wannan shirmen bai dace da mu ba kamar yanda muke kira duk da wannan gargadin da muke yi gargadi ne muke yi saboda nauyin da Allah ya dora mana amma mun tabbatar da cewar daga cikin malaman mu daga cikin lattizawan mu daga cikin maikantan mu kai akwai lattizawa na kirki na gari wa'anda mun tabbatar muna kyautata musu zato sunayensu ne ba za mu ambata ba amma mun sani akwai irin su wane da wane da wane da wane da wance da wance da wance mun tabbata cewar ba za su bar wannan fikiran ta shuku a cikin al'umman mu da kuma kasar mu ta Niger ba muna kyautata musu wannan zato idan zaton da muka kyautata musu bai yin ba to a wannan lokacin zamu fito mu yi magana ko akan suwaye su da kuma kyautata musu zato da muka yi amma kash ba su yi abin da muka yi zaton za su yi ba amma muna kyautata zato cewar wannan fikrar ba za ta shuku ba anan in Allah ya yarda kuma Allah ubangiji ya ba mu nasara to a lokacin da suka ki su karbi wannan wa'azin na annabi Lut alayhi salam nan ne mala'ika Jibril ya tashi she yace wa annabi Lut kwantar da hankalinka kwantar da hankalinka ya Lut lan yasilu ilaik har abada ba za su iya kai gare ka ba yace me yasa ba za su iya kai gare ni ba yace saboda inna rusul rabbik mu ba maza bane mu mala'iku ne ƴan aikin ubangijinka nan shi hankalin annabi Lut ya kwanta annabi Lut tsanan shi ma ya gaji abin ya ishe shi yace to me kuka zo ku yi da su yace Allah ya aiko mu ne linursila alaihim hijaratan min sijjin Allah ya aiko mu saboda mu yi musu ruwan duwatsu daga wutar jahannama sannan annabi Lut yace to yanzu nan za a yi saboda shi ma abin ya ishe shi yanzu nan za a yi mala'ika Jibril yace a inna maw'iduhum as-subh lokacin da za a yi azaban shine lokacin sallan asuba annabi Lut yace ku dubi halin da nake ciki har asuba shekaru da shekaru annabi Lut yana fama amma yanzu yana ganin nisan dare zuwa asuba yana ganin kamar shekara 100 ne yace har asuba za a jira ayi yanzu mana a kare sannan mala'ika Jibril yace wa annabi Lut alaysa subhu biqareeb ya kai Lut ashe asuba ba nan kusa take ba kar ka mance shekaru kai kana fama yanzu al'amarin ya zo ƙarshe to lokacin da azaban ta zo me ya faru Allah ya ce lokacin da azaban ta zo falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id she Allah ya ce falamma jaa amruna to lokacin da umurnin mu na a halakar da mutanen annabi Lut ya zo ku saurara ku ji ku masu tallan wannan fikiran a tunanin ku kuna ganin yanci ne a tunanin ku kuna ganin wayewa ne na bada wani misali na ce
akwai wanda zai ce eh ai muna zamani ne na incin kai na demokrasiya kowa yayi abin da yake so kuma karkashin laicity muke ba wani addinin da zai tilasta ma kowa dole kowa ya zama irin shi la ba maganan addini muke yi anan ba zancan maganan a tsira ne ko a halaka shi ake yi ko da addini ko ba addini ai ko da addini ko ba addini kana son rayuwarka kuma kana gudun abin da zai ja ma halaka na bada misali nace yanzu a ce mutane ne suke tafiya a cikin jirgin ruwa she suka zo tsakiyar teku da suka zo tsakiyar teku she mutum biyu ko uku daga cikin su she suka ce kai mu kishin ruwa muke da shi muna so mu sha ruwa amma a cikin jirgin ba ruwa she suka ce zamu balle allon wani jirgi daga cikin allunan jirgin don mu samu kafan da zamu dibi ruwa mu sha su wayancan sauran al'umman sun san cewar in har aka balle allon jirgi to ruwa za su shigo in kuwa ruwa suka shigo jirgin nitsewa zai in jirgin ya nitse kowa da kowa zai halaka yanzu don incin su ne su sha ruwa wayancan da suka fi yawa za su zura musu ido su balle allon wannan jirgin ko kuwa a'a dole kama hannayensa za su yi su hana su balle allon jirgin don dukan su gaba ɗaya su tsira wanne za su yi dole ne za a kama hannayensu shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace wallazi nafsi biyadihi ina rantsuwa da wanda raina yake a hannunsa shine Allah latamurunna bil ma'ruf ku yi horo da aiki mai kyau wala tanhawunna 'anil munkar ku hana mummunan aiki wala ta'khudunna 'ala yadil musi in kun ga wani mabannaci kamar irin wayannan mabannatan to ku kama hannayensu ku kama hannayensu wata'turuhu 'ala al haqqi wataran kuma yaddasu akan gaskiya aw la yadribanna Allahu biqulubikum ko Allah ya buga zakatanku gaba daya wayal'anukum kuma ya tsine muku kama la'anahum kamar yanda ya tsine wa banu Isra'il a wani hadisi annabi yace ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi hum a'adhu wa aktharu mimman ya'maluhu thumma lam yughayyiru illa 'ammahum Allahu bil iqab yace babu wata al'ummar da za a rika banna a cikin ta irin wannan alfahshan ya zama sun fi yawa sun fi masu barnan karfi amma ba su tashi suka dauki matakin hanawa ba annabi yace in Allah ya tashi saukar da ukuba she ya game su gaba ɗayan su da wannan ukuban babu na kirki babu mummuna kowa she wannan azaban ta shafe shi Allah ya kiyaye to shine Allah yace falamma jaa amruna lokacin da al'amarin mu yazo na halakar da wannan alƙaryar ta mutanen annabi Lot Allah yace ja'alna 'aliyaha safilaha she muka kife kasar muka mayar da ƙasa ta koma sama sama ta koma ƙasa Allah ya umurce mala'ika Jibril mala'ika Jibril she da ya yanke iya iyakar garin Sodom har ƙasan ƙasa ta bakwai sannan ya cuccubo garin daga ƙasa ta bakwai yayi sama da garin malamai suka ce shedan mala'ikun da ke cikin sama ta daya suka ji kukan zakarun wannan garin a lokacin asuba sannan mala'ika Jibril yayi haka ya kife garin shi yasa har yanzu idan ka je wannan wajen inda aka yi wannan azaban wurin yana nan babu wata halittar da take iya rayuwa a wannan wajen saboda matacciyar ƙasa ce azaban da Allah ya musu kenan to saboda tsananin wai Allah ya fusata game da su an riga an kife ƙasa akan su fa an juye su suna ƙasan ƙasa ta bakwai kuma an juye ƙasa kan su duk da wannan bai isa ba Allah yace wa amtarna alaihim hijaratan min sijil sannan muka yi musu ruwan duwatsu daga wutar jahannama musawwamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id Allah yace kuma irin wannan azaban da muka yi ma mutanen annabi Lot ba fata da nisa ga azzalumai wayanda suka ci gaba da zalunci da irin aikin wayannan mutanen wannan azaban irin ta tana nan a kusa inji Allah subhanahu wataala zamu yi gurin irin wannan azaban ta sauka a kasan mu zamu yi gurin irin wannan azaban ta sauka akan al'umman mu wallahi ba zamu yi wannan guri ba don haka dole ne mu ja kunne dole ne mu ja hankali shi yasa ƴan uwa masu albarka wannan mummunar ɗabi'a dole ne mu tsoratar game da ita saboda tana da cutarwa masu yawa daga cikin cutar wanda ke ga mummunar ɗabi'a
na daidaituwar jinsi daya ma'ana namiji da namiji ko mace da mace koda ku kuna ganin sa a matsayin wayewa koda wasu suna ganin sa a matsayin yanci amma dole ne mu tsoratar daga awakibkin da ke cikin sa da kuma irin cutar wanda ke cikin sa babu wani alkhairi a ciki ba wani ci gaba a ciki kai ba wani abin da za a samu na arziki a ciki bari ku ci wata kila tana yiwa fikra ce ta wasu makiyan Allah yahudu da nasara wayanda ke neman su bata al'umman mu su bata tarbiyyar mu su bata fitran mu saboda su tasu ta riga ta lalace tasu ta riga ta lalace don haka suna hasadan musulmi saboda har yanzu a duniya musulmai ne kadai suke yanda Allah ya yi su basu canza ba musulmai ne kadai musulmai ne kadai suke yanda Allah ya yi halittar dan adam da tabi'ar dan adam da fitrar dan adam tun daga farkon halitta har zuwa yau musulmi kadai ne zaka same shi zallan yanda Allah ya yi shi bai canza ba to wannan ya jama musulmi hasada to a bayan wannan fikran tabbat akwai dukiya tabbat akwai arziki amma ina amfanin arzikin da ko an same shi ba yadda albarka ina amfanin shi yana daga cikin cutar wadda ke cikin wannan dabi'a da wannan mummunan alfahshan in an barta ta ci gaba in an barta ta bayyana ta yadu masu yi a boye sun dade suna yi amma in aka ce a tabbatar da ita ta zama halal kamar irin yanda zaki yi sanarwa in zaki aurar da yarki ko kamar irin yanda zaka yi sanarwa in zaka yi aure ka bayyana haka idan mutum biyu za su yi auren jinsi a yanzu kan ba za su ji kunyan kowa ba ba za su ji nauyin kowa ba za su yi ilani su yi abin su a bayyane to wannan shine abin da muke tsoro kuma shine abin da muke gargadi ba wai mun ce a bari ba don mun san akwai masu boyewa su yi annabi sallallahu alaihi wasallam yace dukkan al'umma ana yafe musu kurakuran da suke yi she masu fitowa kiri da kiri a bayyane suna yi to abinda zai jawo mana fushin Allah da azaban Allah shine fitowa kiri da kiri kin mu nuna ma duniya cewa wannan fikiran mu ma mun yadda da ita mai so duk yayi irin wannan dabi'an ya fito a fili yayi abin sa babu wanda zai kalubalance sa incin sa ne wannan shine musibar daga cikin mummunar aqibar wannan aikin akwai qillatul haya karancin kunya ku duba ku gani duk inda zaka samu dan daudu namiji ko yar madigo mace in kuka tsaya kuka lura da su zaku gansu masu busashin idanu ne ba su da kunya ba sa ganin girman kowa ba wanda yake da wani mutunci a idan su ku duba ku gani ku dan tsaya ka dan ku yi wannan nazari in dai aka ce maka wannan namijin gashi nan dan Daudu ne ko kuma aka nuna ma mace gata nan aka ce wannan yar madigo ce to kana kusantan shi ko ka kusante sa zaka ga mara kumya ne ko mara shi ya kumya ce nabiyu wasu'ul khuluq wannan dabi'a tana gadar da mummunan hali wa qaswatul qalb haka wannan dabi'a tana gadar da bushewan zuciya zuciya za ta kekashe ta bushe ko mutuwa akai a gaban mutun zuciyarsa ba ta kariya balle a karanta masa aya ko hadisi a tsoratar da shi da Allah sannan wa qatlul murua murua daraja da korjini gaba ɗaya Allah zai kwashe daga fuskar mai yin irin wannan aiki yana daga cikin cutarwar wannan dabi'a malamai suka ce ba ta tsayawa akan daidaikin masu yi kawai idan aka bari to cutarwar za ta zo hatta akan al'umma gabaki daya haka wannan shine abin da muke jima tsoro na farko shine hululul iqab saukan ukuba da azaban Allah subhanahu wa ta'ala idan Allah ya fusata da masu aikata irin wannan laifin to in ya tashi saukar da azaba wannan azabar ba za ta bar mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba cikin al'ummar da ake aikata irin wannan alfasha don haka duk lokacin da ta bayyana kuma ba a yi inkari ba ba a dauki mataki don tsawatarwa ba ba a yi doka don aka hana ba
yasa ina ji kwanakin baya ina ji daga cikin an majalisa ne an samu wata yar majalisa Allah ya mata albarka wanda ita ce ta fara dauko wannan zancen ta fara gargadi akan wannan dabi'ar har ta kira majalisa da ayi doka ma ta hukunta wayanda za a kama da irin wannan mummunan laifin to daga baya dai ban san inda aka kwana ba shi yasa zan tsaya bakin nan daga irin abin da wannan mummunan dabi'ar take gadarwa akwai zawalul khairat al khairai na ni'imomi da Allah ya ni'imtar da ku da su Allah zai janye wayannan al khairan wa mahqul barakat ababen da ke hannunku na arziki duk Allah zai cire albarka a ciki don haka kun gani daga nan ashe imma makiyan Allah na yaudaran mu ne ku tabbatar da wannan dabi'ar zamu taimake ku zamu ba ku dukiya wallahi mu zauna a cikin talauci yafi a ba mu dukiya bayan wannan alfashan duk abin da za a ba mu duk taimakon da za a yi mana in dai she mun tabbatar da wannan alfashan to wallahi mun yafi kuma duk wanda ya karbo wannan taimakon ko ya karbo wannan agajin da sunan mu don ya sayar da mutuncin mu da irin wannan alfashan wallahi ba mu yafe masa ba kuma in ya ciyar da mu ko ya biya mana wata bukata da wannan dukiyar she mun yi shari'a da shi gaban Allah don ba mu yafe ba irin cutar wanda wannan alfasha take ja akwai tauyewan albarka sannan wa shuyu'ul fawda fawda disorder zai yadu saboda duk wanda wannan dabi'ar ta shuku a cikin zuciyarsa a farkon dai bayani nace muku abinda farkon wannan dabi'a take gadar masa shine bushewan ido da rashin kunya da rashin tarbiya to duk mutumin da ya hada wayannan guda ukun to fa bai zai zauna karkashin kowace irin doka ba don haka she fawda she disorder domin ba za su saurari kowa ba ba za su yi ma kowa da'a ba wayanda suka bijirewa ubangijin su balle hukumomi ko malamai sannan abu na karshe daga cikin irin cutar wanda wannan alfahshan take jayarwa akwai wargajewar abinda ake kira annasl wanda annasl dangantaka yana ɗaya daga cikin ad-daruriyatul khamsa darurori guda biyar wanda dukkan fitra ta duniya tana kokarin bata kariya annasl dangantaka wanda a can farkon suratul nisa'i da Allah yace ya kulla alaqar aure tsakanin hawwa'u da adamu she yace wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa shi yasa aka ce an yi wani shugaban kasa daga cikin kasashen Afrika a lokacin da aka zo masa da wannan fikiran yace yanzu anan cikin kasata akwai wayanda suke da wannan dabi'an na namiji ya auri namiji mace ta auri mace aka ce eh shi yasa aka kamo mishi wasu daga ciki aka kamo mishi namiji da namiji aka kamo mace da mace shi yace duk aje a rufe su aka rufe su ana jiran shari'a ana jiran shari'a shi yace a ba justice za ta yi shari'an ba ni zan yi shari'ar hukuncin da na yanke musu shine zama dindindin na yari ba za a sallame su ba shedan da suka aihu yace babu sallama dindindin in shekara dubu za su yi a gidan yari yace shedan da suka aihu sannan a sallame su wani zai ce a to ai yanzu an ci gaba a lokacin da suka huddo fikiran namiji ya auri namiji mace ta auri mace akwai kuma malamai masana waɗanda suka yi bincike akan hanyar da za a iya samar da ƴaƴa ba tare da namiji da mace ba ma'ana shine me ta hanyar da za a kyankyashe maniyin mace da namiji a samar da ɗa ko ɗiya ba tare da ma an sa ɗan a cikin mahaifan ciki ba to me dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala yasa
ake samun ƴaƴa maza da mata a karkashin aure don a ce wane ne uban wane ko wance ne uwar wance. Wannan shi yasa taron nan da kuke zaune lafiya lau, kowa yana tausayin wani, kowa yana jin kan wani. Saboda me? Saboda wane yana ganin wane wana ne, wane kanina ne, wance mahaifiyata ce, wane ɗana ne. Saboda me? Saboda akwai jini. Amma duk lokacin da aka ce ƴaƴan da za a samar a duniya, kenan su abinda suka dauka, la samar da ƴaƴa ba shine matsala ba, matsala shine matsalan sha'awa. Ita kuma matsalan sha'awa, namiji da namiji za su iya magancewa junan su sha'awar, mace da mace za su iya magancewa kansu sha'awar. Maganar ɗa ba shi an wahala wajen daukan ciki ba, akwai hanyar da za su iya su samu ɗa ko da su sayo da kuɗi ne. Ku dubi karamin misali, yanzu ki dauko dan wanki ko dan kaninki ko yar wanki ko yar kaninki, ai danki ne ko, she ki kawo ki rene shi tun yana dan karami, tun yana dan karami, yana jariri yana shan nono, she ke ki dauko shi ki rene shi, ki so shi fiye da danki da kika haifa, ki kyautata masa fiye da danki da kika haifa. Duk ranar da ya mallaki hankalinsa yayi wayo, ya san cewar ba kai ne mahaifinsa ba, ba ke ce mahaifiyarsa ba, ran nan zai ji zuciyarsa tana reclamin uwayensa na gaskiya ko ba zai ji ba? Zai ji. Zai ji. Saboda me? Saboda jini ne zai rika jansa. Duk da kyautatawan da aka yi masa, adanin da aka yi masa, an so shi ma irin son da ba a yi ma ƴaƴan gidan ba, amma daga ya girma sai fara jin an ce umma ba ke ce umma na ba ashe, baba ashe ba kai ne baba na ba, to ina uwaye na suke? Yanzu yana so ya sani. To abin da yake sa tausayi da kauna wannan da kuke gani tsakanin ƴaƴa da uwaye saboda jini ne. Shi yasa hatta ɗabi'ar attaban ne wanda shari'a ta halitta shi a farkon musulunci, dan da baka haifa ba za ka iya dauko shi kamar yadda shi danka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da Zaid ɗansa ba tare da ya haife sa ba. To saboda Allah ya san da abin bai dorewa, shi Allah ya ce a ud'uhum li aba'ahum huwa aqsat 'inda Allah, shi Allah ya rufe wannan kofar na halaccin wannan attaban ne kin, yace ƴaƴan da kuka dauko kuka rena wanda ba ku kuka haife su ba, to ku rika kiran su da sunan uwayensu, so tasa su san cewar suna da uwaye na asali. Allah ya ce wannan yafi zama adalci a wajen Allah. She ce fa illam ta'lamu aba'ahum, in ma tsinto su ne kuka yi ba ku san uwayensu ba, to fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum, ku kira su ƴan uwa a addini ko kuma masoyanku. Amma kar ku nuna musu cewar ku ne uwayensu, don duk radda suka gano cewar ba haka bane za ku fa zama maƙiyansu. To daga cikin sharrin da irin wannan fikira take daure, akwai watsewar iyali, akwai tabarbarewar dangantaka. Za a samu ƴaƴa nan da shekaru masu zuwa, ƙarni mai zuwa watakila, za a samu ƴaƴan da ba su da alaka da kowa, ko ta wajen uwa ko ta wajen uba, kuma ƴan adam ne. A daidai lokacin da in wannan fikiran ta shuko, daga yau ranan da muke zuwa shekaru 100 masu zuwa nan gaba, duk wani wanda yake a doron ƙasar nan baya da rai ya mutu. To idan duniya ta sake ta juye, shi ya zama irin waɗannan ƴaƴan zalla ne suke cike da duniya, waɗanda ba su da uba kuma ba su da uwa wadda ita ce ta ɗauki nauyin cikinsu, ta tsuguna ta haife su, ga su nan she sun girma su ce mu ya aka yi aka same mu, sha ce ai ƙyanƙyashe ku aka yi. A tunani a ganinku wani irin zukata irin waɗannan ƴaƴan za su tashi da su? Tausayin wa za su ji? Girman wa za su gani? Darajan wa za su gani? In sun samu dama na su shafe duniya, wa za su bari da rai? Wannan shine fikiran abinda maƙiya suke so su mayar da duniya. Amma hakan ba zai yi ba, domin Allah yana sama, ba zai zura ido a yanda aka ga dama da duniyarsa ba. Allah ba zai zura ido a yanda aka ga dama da duniyarsa ko kuma da halittarsa ba. Amma dole ne ayi wa'azi, saboda da yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina.
saboda shi muna kira zuwa ga masu fada aje a cikin al'amuran mu wayanda muka ba amanoni na rayuwar mu amana na addinin mu amana na mutuncin mu wanda mu iya abinda muka mallaka shine mu fadi ya dace ko bai dace ba mu fadi sharrin da ke cikin abin in akwai sharri mu yi gargadi mu ja kunnai amma mu sa dole she an yi ko kuma ba za a yi ba wannan ba hurumin mu bane Allah bai ba mu wannan iko ba to daga cikin mu musulmai wayanda Allah ya ba fada aji akan mu kuma mun amince muku mun ba ku amanar rayuwar mu mun ba ku amanan addinin mu mun ba ku amanan mutuncin mu to ko a bayan idon mu ne inda ake so a yaudare mu a cikin wayannan ababen guda uku da muka ba ku amana ku yi mana tsayin daka ku tabbata cewa kun kare mana su na gayi a cikin khutuba nace mu muyi arziki mu fi kowa arziki ba shine ya dame mu ba mun zo duniyan nan ne ba kunta ko da arziki ko ba arziki ko da wadata ko ba wadata in lokacin mu ya kai barin wannan duniyar zamu yi to mu bar duniyar a cikin mutunci mu bar duniyar a cikin murua mu bar duniyan da alaka mai kyau tsakanin mu da ubangijin mu wanda muka san cewa in mun bar duniyan to alahira kuma ba za mu tabe ba don haka wannan fikrar wayanda suka zo dauke da ita kuma suke tallace da ita to duk abin da suka zo da ita bayan ku ce kun yafi ku ce al'umar mu sun ce sun yafi saboda wannan dabi'ar bata dace da dabi'ar mu ba bata dace da tarbiyyar mu ba bata dace da mutuncin mu ba don haka ku koma da abin ku inda kuka fito da shi wannan shine abin da muke nema a wajen ku kuma muna kyautata muku zato saboda musulmai ne tare da mu kuke sallah muna sallah a bayan ku wasu daga cikin ku ma da alwalan mu zata walwale a lokacin da muke gaba in mun yi haka ɗaya daga cikin ku zamu kawo mu sa a wurin da muke don haka muna kyautata muku zato cewa yanda muke kishin addinin nan kuma kuna kishin shi yanda muke kishin mutuncin nan kuma kuna kishin wannan mutuncin saboda kuna da ƴaƴa kuna da mata kuna da jikoki kuna da ƴan uwa wajen uwaye kuna da ƴan uwa wajen ubanni ba za ku so a ce sun lalace kamar yanda waɗannan malalatan suka lalace ba Allah ubangiji ya mana muwafaqa insha Allah anan zan dakata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana Allah ya fahimtar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta ya fahimtar da mu abinda yake ba daidai ba kuma ya ba mu ikon nisantar sa Allah ya dawwamar mana da musuluncin mu ya darwamar mana da tarbiyyar mu kyaukyawa da muka gada a wajen uwayen mu ya tsare mana mutuncin mu ya tsare mana mutuncin iyalan mu da na ƴaƴan mu baki daya kuma Allah ya zaunar da kasar mu lafiya duk wata mummunar dabi'ar da za ta jawo mana tashin hankali ko ta jawo mana fushin Allah ko ta jawo Allah ya sa kiyayya a tsakankanin mu mu yi ta kashe-kashe kamar yanda muke ganin ana yi a waɗansu wurare muna roƙon Allah da izzan sa da buwayar sa ya magance mana waɗannan matsalolin subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you.